السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سؤالي نوعين. An nemi izini Alaikumus salam. Banjo? A ko daga wane ne ai fada za a zo a dauka in an ce to ba shikenan ba? A haka ake yi ko? Amma haka kawai mu ga mutane ba mu san ko ina ka fito ko me ya kawo su ba? Eh? Ya dace? Banjo? Za yana zuwa ya daina zuwa ko? Da ya dawo da yake zuwa sai da aka bada izini. Da ya dawo sai ya zo ya samu ya ce za mu dawo. Ba muna zaune nan ƴan izala suka zo muka ce wai ba su izini suka tattara ba? Suka je suna cewa wasu sun zo za su yi na kore su. Mun je an kore mu an kore. An kai su gaban kuliya ne gyara ake ai ba fushi aka yi ma'ana yanzu daga gyara shi matsala ta zo an kai su gaban kuliya ne gyara ake ana nuna ma mutane ga yanda ya kamata abubuwa su yi tafi akwai wanda su suke jin daɗin haka mutanen gidan radio malam da Allah zaka zo kai mana program na ce ba ni da dama malam mutane fa na tafi ne a sasu na ce wallahi ba ni da dama ku je ku neme shi wa'ansu suna fi kamun kafa ne a suka su zo su program na ce wallahi ba ni da sha'awa tun da muka fara karatu gidan radio Kaduna duk Afirka ba inda ya kai shi ko noma ni gado da masu tambaye shi har yanzu Kaduna sun ce na ce ba ni da sha'awa shikenan na ce wallahi shikenan ba ni da sha'awa ba fada aka yi ba ana ai muku gyara ne ba nan ba duk inda kuka je komai sai a nemi izini komai sai ya tafi kan tsari ko ehe بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى باب الرجلان يدعيان في خص الخص wani bukka ne da suke gaban mutanen larabawan kawai sai su shi gaban daki kenan da ake da kara gina ake ce ma kus to mutane suka yi jayayya suka zo ya za a yi ko da yake hadisin da'ifi ne qala hadathana muhammad ibn sabbah wa ammar ibn khalid ibn wasiti qala hadathana abubakar ibn ayyash an da hasan ibn qurani an يمران بن جارية أن نمران بن جارية عن أبيه أن قوما اختسموا إلى النبي صلى الله عليه وسلم في خص كان بينه ويسمت أن يسكى جاهي يسكزو جمع الله صلى الله عليه وسلم دنقني لو أنه خص فبعث حذيفة يقضي بينه كما نزو الله تي حذيفة كجي كي حكونتي زكانس كي ينكي حكونتي فقضى للذين يليهم القمت shi manzo shi Huzaifa ya ce to waye yake wannan ya ce nashi ne wannan ya ce me yake nuna naka ne sai aka ga wanda yake da igiyan da yake kusa da abin sai ya ce to kai naka ne
saboda mai alhab alqimt igiyan da ake daure giya kaman kara kara da ake babin dubu eh an gane ai ko ba gane kara ba ba sussaka shi ake ba da daure shi igiya ba to kace naka ne yace nashi ne sai aka zo sai kai aka ga abin da ake gyara abin da shi to kana da alaman cewa mai yiwa kai ke da shi ne shi aka baka aka yanka hukunci aka baka فَخَذَ لِلَّذِينَ لَا يَهِمُّ الْقِمْتُ يَلِيهِمُ الْقِمْتُ wanda igiyan abin ke kusa da su sai ce wannan ku kuke da gaskiya falamma raja'a ila annabi sallallahu alaihi wasallam akhbarahu faqala da ya koma wajen manzo Allah sai bashi labari ga abin da ya faru ga hukuncin da nayi qala asabta wa ahsanta sai manzo Allah ce kai daidai ka kyauta hadithun da'ifun jiddan babu man ishtarata al-khalas wani kasuwanci ne ce babin da ya zo wanda ya yi shar'in khalas khalas shi ne malaman malike malamai sun kasu kashi biyu wajen fassara shi wani suka ce mutum biyu ne za su zo su sai abu wajen mutum ɗaya to sai aka ce shari'a ta ce wanda ya sayi din na farko shi ke da kasu shi ke da ciniki shi za a sayar ba to wani sai ce sai a yi mana biyun shar'i to wasu malamai suka ce abin da ake nufi da khalas shi ne zan sai mota ka miliyan ɗaya ko menene da zan saya miliyan ɗaya amma fa in an samu wani aibi ko matsala ta tashi to fa ni ba zan karbi kudi na ba sai ka je ka nemo min irin wannan motar to sai aka ce wannan sharatin mun haraba bai halatta ba a cikin shari'ar musulunci an fahimta zan saya abin ka eh to zan sharadin in magana ta tashi ko aka samu aibi a ciki ko dai zai ce motar ko aka to ni fa bai zan yi daka ramin da kudi na ba sai ka je ka nemo min irin wannan motar akwai takura ko ba takura ce to shine sai aka ce wannan bai halatta ba saboda hadisin da yazo ko da yake hadisin shi ma da'ifi ne qala hadathana yahya ibn hakim qala hadathana abul walid qala hadathana hammam an qatada an al-hasan an samurata bin jundab an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace idza bi al-bay'u min rajulaini in aka sayar wa mutane biyu abu mai haƙƙi ya sayar wannan yazo ya saya wannan yazo ya saya shi aka sayar musu to ai dole akwai cinikin da yayi akwai wanda bai yi ba yace fal bay'u lil awwali ciniki wanda ya sayi na farko cinikin sa yayi na bin babu hadisin shi ma da'ifi ne قال ابو الوليد في هذا الحديث ابطال الخلاص باب القضاء بالقرآن باب da yazo na yanke hukunci da qur'a ma'ana in masalan ta je ta dawo ta rasa yadda za a yi to sai ai za a yi amfani da qur'a قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي ومحمد بن المثنى قال حدثنا عبد الاعلى قال حدثنا خالد بن الحذاء عن أبي قلابة عن أبي المحلب عن إمران بن حسين أن رجلا كان له ستة مملوكين ونمتيا كده باي غدا شدا ليس له مال غيرهم باشدا ودوكيا سيوى أنه غدا شدا دوكيا سكينا أدوني أنه فأعتقهم عند موته ديكا من رشي الله بيا أجل يزو شيء أنت سسودك غدا شدا فجزأهم رسول الله صلى الله عليه وسلم wannan zaka mutu ka je ba abin da zaka bar ma magada ba wani abin da za ka gada gashi ajali ya zo ga ɗan tasu duka baki daya sai manzon Allah ya raba su fa ataka ithnain wa araka arba'a sai manzon Allah shi yace ku guda biyu an ƴanta ku guda hudu ku kuna kan rangin bauta har yanzu dukiya ne ko mutum in zai mutu ajali ya zo yana da iko a shar'ance nawa yake da iko a cikin dukiyarsa duka ɗaya bisa uku shi ne kake da iko ka aika lahira a wannan lokacin amma da lafiya ka kalau za ka yi aika dukiyarka duk lahira ko bai halatta ba amma kana kallo za ka mutu lokaci ajali ya kai ka zalunci magada ba ba zai yi ba sai a gyara ko قال حدثنا جميل ابن الحسن العتكي قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا سعيد عن قتادة عن خلاس عن أبي رافع عن أبي هريرة أن رجلين تدارأ في بيء ليس لواحد منهما بينا وإن سمتاني سكي جايي أتكين ونتشنكي دا أكي كوني أتكين سباشي دا شهيدا
فأمرهما رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يصحيما على اليمين شيء من الله شيء توكوي قرئة وند قرئة ستفتو شيزي رزوا أحب ذلك أم كرها سنة سن أي قرئة قباسة سويد شرعة تيكينا محل الشاهد كنا نتكلم عن حديثنا عنوان الباب أم فهمت؟ قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يحيى بن يمان عن معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا سافر أقرأ بين نسائه منذ الله صلى الله عليه وسلم يأكس أن شيء إن زي تفيا سي قرأ وأن ترى سوء تفيد إيتا wannan tana so a tafi da ita wannan tana so a tafi da ita to manzo Allah sai ayi qur'a wanda qur'ar ta tafita da ita za a yi tafiya ko sati nawa za a yi kuwa an fahimta to in an dawo da tafiyan da aka yi da ke akan qur'a sai an rama musu a'a bala hadathana isaqul mansurin qala anba'ana abdur razzaq qala anba'ana thauri عن صالح الحمداني عن الشعبي عن أبي خير الأهضرمي عن زيد بن أرقم قال أتي علي بن أبي طالب وهو باليمن في ثلاثة قد وقعوا على امرأة في طهر واحدة وإن سمتاني يقول سكا سادودة وتماتا أتكين سركي سودة وانا يسادودة وانا يسادودة فسأل اثنين سأكتشتو دانا وانيني تلو كتكي تهيو to da nawa ne ne mutum uku waye san lokacin da cike waye san lokacin da cike ya shiga ita kanta ba za ta yi sani ba da a ce wannan ya sadu da ita ne har ta yi tsarki dai haila a san mata dauke ciki ba ko ba ta yi haila ba a san ta dauke ciki a'a a cikin tsarki dai duk suka sadu da ita to sai aka same ta da ciki har ta haifi da dan wane ne eh kuma ba zai yi a ce saduwa uku ya bada ciki ba duk saduwan da mutum zai da mace saduwa ɗaya zai bada ciki ba haka bane ba in ya so sai a ci gaba to dole dan na mutum ɗaya ne a cikin su da ruwan sa ne aka samu ciki amma ba a sani ba ya za a yi eh fas'al athnaini sai sayyidin Ali ya zo ce kai da kai za ku yadda wannan ya zama na wani ne أتقراني لهذا بالولد؟ فقال لا سكتي آآبا ميدبا ثم سأل اثنين يكي بنت دكومتا نبيو يتي فقال أتقراني لهذا بالولد؟ كو زاكو يدوان نقن يزمون وانني فقال لا سكتي آآ فجعل كل ما سأل اثنين أتقراني لهذا بالولد؟ قال لا دول سأل لأكا كيمو تنبيو أكا كو زاكو يدوان يزمون وانني أكم سيستي آآ تيرزي أزا أي كينا fa aqra'a bainahum sai musu qur'a wanda qur'a sa ta fito shike da da an fahimta wa alhaqa alwalad billazi asabatu alqur'a sai wanda qur'a sa ta fito ce kai ke da da ka dauki danka ka tafi waja'ala alayhi thuluthay diya yace kai zaka dauki danka amma zaka bada thulusi biyu na diya din a basu tunda qur'a ce ta baka a kashin gaskiya a hakikani waye san dan wane ne tunda ku uku ke mallakan wannan matar ai ko tunda yanzu an ba shi dan za ta bi shi kenan to su me ya me zai sa su dauki hasara to kai da ka dauki da sai ka bada sai a kasadiyya gida nawa uku kai ka dauki kai ka fita kenan sai ka ba su guda biyu sai su raba kenan فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فضحك حتى بدت نواجزه اكفر من ذا الله سي داريا كو من ذا الله با داريا يانا داريا ميتيتي حجه ايه يجيمي sai mun gama da wannan tun yaushe eh cikin qadiyan wa amman ta ku aya hutuba ba haka bane ba ayin aka riga aka yanke hukunci kuma ko ka bu wanda aka zo aka yi jifa kuma fa aka zo aka yi li'ani daga baya shaydan ya zo da kamannin wa
wanda aka zarge ta da shi din to amma tunda an riga ta yi li'ani ba hujjar da za a kama ta kuma haka shari'a take tafiya ba waye ce ma aure ne waye ce ma aure suka yi suka aure mace daya ba za su mallaki mace da idan ka sani cikin jahiliya ne eh jahiliya akwai abin da ba a yi in su uku suka mallake ta fa baya yiwa eh akwai wanda zai sayar da haƙƙinsa ne babul qafa babin da yazo na qiyafa qiyafa ilimi ne na sanin yanayin dan adam in ya ga wane ya san jinin wane ne in ya ga wane ya san jinin wane ne su kuma haka Allah ya fiye ba su wannan ilimin tun jahiliya har suka zo zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma manzon Allah ya tabbatar da wannan saboda abinda zamu karanta yanzu insha Allah bala haddathana Abu Bakar ibn Abi Shayba وهشام بن عمار ومحمد بن الصباح قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عروة عن عائشة قالت أنا عائشة الله كرم تداتشي دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم مسرورا وهو يقول لكي منذ الله يشيقوينا مرنا يناتشيوا يشيقوينا مرنا يناتشيوا يا عائشة ياكي عائشة kana iya mamatanka haka kana iya mamatanka haka ka girmama ta haka ya nida'i yana nuna girmama mutum ne ko sai ce ya Aisha ana iya yaushe ka fara yaushe ka fara ha da shi mai magana ake eh to me yasa zaka fasa yana so me to me hana ka nishadi me aka yi ma magana sa haka gaskiya ce haka take to akwai abin da zaka zo ai banza da kai don bukatar ka ne sai ka bada hakuri a ba tambaye ka ba shi yake son yayi bayani shi yake son ba haka bane gagari yan television ba television mu tattauna abin da kuke so duk baki daya yasa za ku roke mu ku yada duniya ba haka bane ba akwai abin da bukatar ka ce ko ba ako ai banza da mutum a wajen sai ya bari sai ya daina eh sai ya daina sai yaya ko ya bada cin hanci ko ya bada hakuri ko ya rarrashi me yasa wannan bukatar sai ta karan kansa ya Aisha sai manzo Allah ya ce ya Aisha alam tarai anna mujazzizan almudliji dakhala alayya sai manzo Allah yana muna ce yake Aisha bai ga mujazziz almudliji ya shigo waje na ya ga kafa fara'a Usama wa Zaidan alayhi ma qatifa qadghatta ya ru'usahuma shi ga Zaidu ga Usama suna kwance su rufe jikin su ba abin da ake gani sai kafafunsu wa qad badat aqdamuhuma fa qala da yake li kafafunsu guda biyu sai ce inna hadhihi alaqdama ba'daha min ba'd ce waɗannan kafafu wani ba'daha min ba'd eh wai me kenan sashi daga ba'i ma'ana wannan dan wannan ne ko wannan uban wannan ne ba ganin fuskar su yayi ba ba sanin su yayi ba kafafun ya gani da ya ga kamanni yanzu manzo Allah yazo yana murna ya bada wannan labari ya tabbatar da shi ya tabbatar da shi kenan ko ya kore za yayin aiki da qiyafa ko ba za yayi ba
eh in an tabbatar da ilimi wai in an tabbatar da ilimi an tabbatar da ilimi ilimi khiyafa yana nan eh قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا إسرائيل قال حدثنا سماك بن حرب عن عكرمة عن ابن عباس أن قريشا أتوا امرأة كاهنة قريشا واسن زوجا وتماتا إربوكا فقالوا لها أخبرينا أشبهنا أثرا بصاحب المقام كبام الأباني كم وانيني yafi kamanni da wanda makamu Ibrahima kenan wane ne kafarsa tai kama da kafan annabi Ibrahima faqalat sai tace in antum jarartum kisa'an ala hadhihi sahla in kuka jawo tufa bargo akan wannan yashi mai yashi summa mashaytum alaiha amba'atukum ku kawo bargo ko yashi menene abin nan kisa ban ku shimfida ku yi tafiya kan bargo zan ba ku labarin kafan ku cikin waɗannan kafa bu wanne ne kama da wancan kafa qala fajar ruqisa'an yesu ka barko thumma mashanna su alaiha mutane suka hau suka yi tafiya fa absarat athara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qalat takalli kafan su gurabin tafiyar tace hadha aqrabakum ilayhi shabahan wannan yafi dukkan wannan yafi kamanni da shi ثم مكثوا بعد ذلك 20 سنه سيسو كذونا باين شكره 20 او ما شاء الله ثم بعث الله محمدا هذا حديث ضعيف منكر باب تخيير الصبي بين ابويه باب ده يزونا لا اباش زابي سكانين ايايانسا غدا بيو ان الله يسا ربوا يا اكا سامو ربوا yaro na karami ko yariya tana karama aka ce shari'a ta ce sai a bar ma uwarta ta duba ita ke da haƙƙin renon dan in sai in ta yi aure to bata da haƙƙi sai uba ya je karbi dan sa an fahimta to in dan ya girma ya rarrabe ya girma yayi wayo to sai a aje shi ga kai ga uwarka ga ubanka ka bi wanda kake so wanda ya bi shikenan sai ya tafi yanzu shikenan ya zaba ko farko shari'a ce ta zaban masa yanzu kuma shine ya zabi bi uwarsa ko ya bi uban shi qala hadathana hisham ibn ammar qala hadathana sufyan ibn uyayna an ziyad ibn sa'd an hilal ibn abi maymuna an abi maymuna an abi hurayra anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam khayyara gulaman bayna abihi wa ummihi manzo Allah ya ba dan karamin yaro zabi tsakanin mahaifinsa da mahaifiyarsa wa qala sai ce ya gulamu ya kai dan yaro karami hadhihi ummuk wa hadha abuka ga umma ga mahaifiyarka ga mahaifinka ka zabi wanda kake so an bashi zabi kenan ko qala hadathana abubakar nan bi bayyana wa aka zaba ba qala hadathana abubakar ibn abi shayba قال حدثنا إسماعيل بن علي عن عثمان البتي عن عبد الحميد بن سلمة عن أبيه عن جده أن أبويه اختصما إلى النبي صلى الله عليه وسلم أحدهما كافر والآخر مسلم يا روني يا إنسا طيب كافري طيب مسلمي سوكا أكسامو ساباني سكانيسو سيسوكا جوجم منظم الله صلى الله عليه وسلم فخيره yace kai dan da ga uwarka ga ubanka ko ga ubanka ga uwarka ka zabi wanda kake so fatawajjaha ilal kafir ce dan ya fuskanci wajen uban shi kafirin ko uwarsa kafira din faqala sai manzo Allah ya maza yace Allahumma hadihi Allah ka shiryar da shi fatawajjaha ilal muslimi faqad lahu bi shi kama hanya kuma wajen musulmin sai manzo Allah ce to kai ka dafi da da باب الصلح باب الذي صلح والصلح خير كو الا صلحا احل حراما او حرم حلالا قال حدثنا ابو بكر بن ابي شيبه قال حدثنا خالد ابن مخلد قال حدثنا كثير ابن عبد الله بن عمرو بن عوف عن ابيه عن جده قال يتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول
yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa as-sulhu ja'izun bainal muslimina, sulhu sasantawa ya halatta tsakanin musulmai, illa sulhan harrama halalan aw ahalla haraman, sai sulhin da zai halatta haram ko ya haramta halal, shari'a ba ta yarda da shi ba, ba sulhi bane wannan barnaki nake ce da shi. An fahimta? Babul hajri ala man yufsidu malahu, babin da yazo na wanda baya iya tasarrufi a cikin dukiyarsa sai a dora hannu akan dukiyar, a hana shi tasarrufi ko a kulle account din, ba za a bar shi tasarrufi cikin dukiyar ba saboda kar ya barnata. Wayansu haka su kuma suke, ko ba su da cikakken hankali ne, ko kuma wani bai iya tasarrufi da kuɗi bane, in zai kasuwanci yanzu sai dukiyar duk ta salwanta, bai kware ba cikin kasuwanci sai a ta cutarsa. قال حدثنا أزهر بن مروان قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك أن رجلا كان في أهل رسول الله صلى الله عليه وسلم في أقدته ضعف ونمت زمن من زمن الله صلى الله عليه وسلم ينادى رون هنكلي وكان يبايع ياكسا جمعنا كاسوانج أما باشد جككي هنكلي وأنه أتوا النبي وأن أهله أتوا النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا سيئا لنسى سكذو جمع زو الله سيسو كتشي يا رسول الله أهجر عليه يا من زو الله أدور هنو أدوك يسا أكل أكاونت دين أهنا جتصرف في أكاونت دوك يا فدعاه النبي صلى الله عليه وسلم فنهاه عن ذلك شي من زو الله يكراجي تشي كي كدين كاسو انشي كان أبرنا تدوك يا باكر كي كان تصرف في أكاونت دوك يا فقال سيئا يا رسول الله inni la asbiru ala anil bay, ya manzo Allah bana iya hakura, bazan iya daina kasuwanci ba. Fa qala, sai manzo Allah yace to idza bay'ata fa qulha wa la khilaba, to in kai ciniki ka saya ko ka sayar ka ce la khilaba, ba ba yaudara, duk wanda ka saya wajen shi ka ce to ba yaudara, duk wanda ka sayar ka ce ba yaudara, ma'ana in aka samu ya yaudare ka kana da zabi, kwana uku aka bashi zai iya, yana da zabi zai iya warware ciniki, amma kai ba za ka iya warware ciniki ba bayan an rabu, da yake shi an samu wannan larura ba shi da kyakkyawan tasarrufi a cikin dukiya, shi a yi ta me, a yi ta zaluntarsa, a yi ta yaudararsa, ana cin ana zambatarsa. To da manzo Allah ce ka daina kasuwanci, yace manzo, ya manzo Allah kasuwanci ne na saba, ba zan iya dainawa ba. To shi yake yace to shi kenan, duk sa'an da kai kasuwanci sai ka ce la khilabata, bayan an gama kasuwanci ka ce to kasuwanci cinikin, ka ce to ba zamba, banda zalunci, banda zamba, banda kita, banda komai da komai. To in aka fadi haka, in komai tafi lafiya lafiya shikenan, in ya tafi ya samu akwai aibi cikin abin, an bashi kwana uku zai iya dawowa ya karbi kayansa ko ya canza, a canza masa. Qala hadathana Abu Bakr ibn Abi Shayba qala hadathana Abdul Ala an Muhammad ibn Ishaq an Muhammad ibn Yahya ibn Habbana qala huwa jaddi منقذ بن عمرو وكان رجلا قد اصابته امه yace kakana ne wani mutum ne da abu ya buge kanshi ya masa rutse sai cutar ta yi masa ta taba hankalinsa fi ra'si fa kasarat lisanahu har harshen sa ya yanke wa kana la yadu ala zalika at-tijara duk da haka bashi da cikakkiyar lafiya amma baya iya daina kasuwanci wa kana la yazalu yughbanu sai ana cutarsa ana zaluntarsa fa'atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fa zakara zalika sai zo yace ya manzo Allah ga halin da nake ciki ga gaba da cikakkiyar lafiya kuma bana iya daina kasuwanci kuma ana cutata ana zaluntata ana zambatata fa qala lahu sai manzo Allah yace masa idza anta bay'ata fa qul in kai ciniki ka sai ko ka saya ko ka sayar ka ce la khilabata in ka fadi wannan kalmar da manzo Allah ya baka ita lam ثم انت في كل سلعه ابتعتها بالخيار ثلاث ليال duk cinikin da kai ka saya ko ka sayar ka ce la khilabata wannan kalmar da manzo Allah ya baka ita ta baka da zabi kwana uku in aka samu aibi zaka je a kwarwar a warware ciniki fa in radita fa amsik in ka yarda karki wa in sakhita fardudha in ka ga bai ba abin bai ba akwai zalunci a ciki sai ka mayar da cinikin ala sahibiha باب تفليس المعدو المؤدم والبيع عليه لغرمائه باب يزو تفليس المؤدم متن يزو
yana da hali sai zo ya tsiyace kuma zo dukiya bashi suka su yi masa yawa shine sai ya zama mai kenan muflis muflis kenan ko to ya ake sai a fito a nuna mu kowa fulani wata shekaru 40 ko da 5 da suka ce muna a Madina muna karatu wani babban masawi mai canji ne sarraf ne mai canji ne sune sayrafi kuma limami ne a cikin masallaci sawi ake ce da shi dare ɗaya shi aka ce sawi muflis ya tsiyace ya talauce mana in aka bar kowa ya sani ba wanda zai je kai dukiyarsa kuma kenan sai a bar kowa ya sani to shikenan sai a zo yaya za a yi masu bin shi bashi yaya za a yi sai a zo abin da ke akwai sai a rarraba ma mutane ko wanda bai samu ba sai ya hakuri kenan ko to in ka zo ka tarar da dukiyarka kai ga wannan dukiyar ta wace na santa ya santa kowa ya santa za ka ɗauka koya za ka yi to za mu ci insha Allah قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا شبابة قال حدثنا الليث بن سعد عن بكير بن عبد الله بن الأشج عن إياد بن عبد الله بن سعد عن أبي سعيد الخدري قال يتي أصيب رجل في أهل رسول الله صلى الله عليه وسلم في ثمار ابتاعها فكثر دينه ونمتم يا تلوشي أكيتي وكوسي أكيتي ya talauce don tsiyacewa akwai ya kare ake cewa ko ya kare ya fi kenan ko babu kaskanci kenan ko babu kaskanci fi thimarin ibta'aha a gonar da ya saya ko amfanin gona da ya saya ko ya sayar ko ya saya fa kathura dainuhu sai basu suka suka yi masa yawa akan shi fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace tasaddaqu alaihi ku yi mishi sadaka fa tasaddaqa an-nasu alaihi sai wanda ya kawo sadaka ya bayar wanda ya kawo taimakawa ya bayar fa lam yablughu dhalika wafa'a dainihi abinda aka samu bai isa ya biya duk basu sukan da ake bin shi ba sai dai an rage basu sukan ko fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fada ma waɗanda ke bin shi bashi khudhu ma wajadtu wa laysa lakum illa zalika yani al-ghurama abinda aka samu sai a rarraba shikenan kowa sai ya hakura kana bi shi kana neme shi da wani bashi kuma an ji hukunci da manzo Allah ya ku ya kare tattalin arziki shi ya kare ba kuɗi ba su suka na kan shi manzo Allah ya ce jama'a taimaka masa da sadaka wanda ya bayar sadaka wanda ya bayar wanda aka tara duk abinda yake da shi da abinda yake da shi da abinda aka bashi sadaka da ko menene aka zo za a raba mamu waɗanda ke bin shi bashi sai aka samu dukiyar bata isa ta sauke mishi dukkan basu suka bata biya mishi basu suka ba sai manzo Allah ce to ya za a yi khudhu ma wajadtu wa laysa lakum illa zalika wannan hukunci ne na manzon Allah ba to ku abinda aka samu shi a rarraba ma mutane shikenan kuma kowa ya hakura in kana bin shi naira 10 aka samu naira 5 aka baka wannan naira 5 aka bashi wannan naira 3 aka rarraba haka kowa ya samu to shikenan abinda ka rasa din ka hakura kai ma masifa ce ta same shi ya zai da shi baka da inda zaka yi da shi ba haka shi ma yake so ba ko jarrabawa ce daga Allah madaukakin sarki qala haddathana muhammad ibn bashar qala haddathana abu asim qala haddathana abdullah ibn muslim ibn hurmuz an salamata al-makki an jabir ibn abdullah anna rasulullah sallallahu alaihi wasallama yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama khala mu'adh min ibn jabal min ghuramai mu'adh ibn jabal manzon Allah ya cire shi ya raba shi da masu bin shi bashi ya aka yi thumma sta'amalahu ala al-yaman sai manzon Allah ya dauki dukiyarsa ya babbiya basu suka mutane sannan yace za a nada ka gwamnati ko gwamna ko menene da menene sai da manzon Allah ya dauki dukiyarsa ya babbiya basu suka mutane sannan ya nada shi فقال معاذ شي معاذ يجي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم استخلصني بمالي ثم استعملني منزون الله يا بيا من باسو سكارا يا كواچو ني daga bashi sa'annan ya nada ni hadithun da'if babu man wajada mata'ahu bi'ainihi inda rajulin qad aflasa babin da ya zo na wanda ya samu kayan shi da ya ba mutum mutumin da ya tattalin arzikin sai ya karye ba kuɗi amma kai abin da ka kawo din gashi kana kallo shi ne to yaya za ka yi
قال حدثنا ابو بكر اي وانشن دا با اسر ابو بكر باسو suka ne ga abinda manzo Allah ya fada a bashi sadaka a biya abinda aka samu shikenan abinda ba samu ba a hakura to wannan da aka zo biyan bashi sai kaga kai ga abinda ka kawo gashi shine ainihin shi ya zakai to shine za a bayani insha Allah قال حدثنا ابو بكر بن ابي شيبه قال حدثنا سفيان بن عيينه وحول السند قال وحدثنا محمد بن رمح قال انبانا الليث بن سعد جميعا عن يحيى بن سعيد عن ابي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن عمر بن عبد العزيز عن ابي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن ابي هريره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم يتي من وجد متاعه بعينه عند رجل قد افلس فهو احق به من غيره من وجد متاعه بعينه عند رجل قد افلس دو wanda ya samu kayansa wajen wanda ya kare ba kudi ba ba abubuwa ne da yake so riga sun shiga cikin lissafi ba a'a wannan abin gashi ni na bashi wannan gashi kuma ina kallon shi shine ya za a yi manzo Allah ce sai ka dauki abin ka fa huwa ahqqu bihi min ghairi sallallahu alaihi wasallam قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا اسماعيل بن عياش عن موسى بن عقبة عن الزهري عن ابي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن ابي هريره ان النبي صلى الله عليه وسلم قال منذ الله صلى الله عليه وسلم ياتي ايما رجل باع سلعه دون ده يسير وتهاجا فادرك سلعته بعينها عند رجل قد وقد افلس ka sayar mishi baka karbi kudin ba sai ya zo sai ya kare tattalin arzikin shi kare sai ka zo ka tarar da abin naka da ka sayar mishi bashi ba karbi kudin ba sai ka tarar da shi wa lam yakun qabada min thamaniha shay'an ba abin da ka karba a ciki shi kuma ba abin da ya sayar karba fa hiya lahu sai ka dauki kayanka wa in kana qabada min thamaniha shay'an fa huwa iswatun lil ghuramai in ya zamana ka karbi wani abu cikin kudin ko shi ya karbi wani abu cikin kudin to she ka zamo cikin waɗanda ke bin shi bashi kenan sai ka hakura yanda rabo ya kama in an samu kudin kowa an biya shi in rabi rabi ne ko menene dai kai ma dole ka zamo daidai da waɗanda ke bin shi bashi kenan an fahimta eh tunda eh ya karbi wani قال حدثنا ابراهيم بن المنذر الهزامي وعبد الرحمن بن ابراهيم الدمشقي قال حدثنا ابن ابي فديك عن ابن ابي ذئب عن ابي المؤتمر ابن عمرو بن رافع عن ابن خلدة الزرقي وكان قاضيا بالمدينه قال جئنا ابا هريره في صاحب لنا قد افلس yace mun zo wajen Abu Huraira a cikin wani abokin mu wanda mutumin na mutumin mu da ya kare tattalin arzikin sai arzikin sai kare fa qala hadha alladhi qada fihi annabi sallallahu alaihi wasallam yace ga yanda manzo Allah ya hukunta ayyuma rajulin mata aw aflasa fa sahibul mata'i haqqu bi mata'ihi idha wajadahu bi ainihi mutun ne ya mutu akwai basu suka aka shi sai ka zo ka tarar da kayanka ba a taba komai ba kunci ba ko ko ya tattalin arzikin shi ya kare to sai ka dauki abinka da kai ka fi cancanta ka dauki abinka da araba a sayar ko araba a rarraba ma mutane qala hadathana amr ibn usmana ibn sa'id ibn kasir ibn dinar ibn himsi qala hadathana al-yamanu ibn adiy qala hadathani zubaydi muhammad ibn abdurrahman an az-zuhri an abi salama an abi hurairah qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وان حديث ضعيف قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ايما امرئ مات دوان ده يموت وعنده مال امرئ بعينه sa'annan akwai dukiyar wani a wajensa me shi dukiyar ga tanan yana kallanta ba canza ta ba iqtada minhu shay'an aw lam yaqtadi ya karbi wani abu ko bai karba ba fa huwa uswatun lil ghuramai ai zai zamo daidai da waɗanda ke bin shi bashi kaga wannan hadisin ya sha bamban da wancan kenan to wane ne za a rajjaha abwabu shahadat
babu kan sheda abwabu shahadat alaysa kadhalik babu karahiyati shahadati liman lam yustashhad babin da yazo an karhanta sheda ga wanda ba a nemi ya bada sheda ba gaggawan bada sheda dan yayi ƙarya qala haddathana to amma in mutun ne bai san ka san yadda mas'alar take ba kuma aka ji za zalunce shi zaka zo ka bada sheda ko ba zaka zo ba zaka zo ka bada sheda qala haddathana usman ibn abi shayba wa amr ibn rafi' qala haddathana jarir عن منصور عن إبراهيم عن عبيدة السلماني قال عبد الله بن مسعود سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الناس خير أنت من بيمن زعل الله صلى الله عليه وسلم وانيني يفي أشك متاني قال قرني يتزامنين أي الناس خير قال قرني زامن من زعل الله صلى الله عليه وسلم لصحابيكين أليس كذلك ma'ana kenan tun daga zamanin manzo Allah har ana da kasa zamanin manzo Allah da sahabban manzo Allah sun fi duk wanda ya zo bayan su duk wanda ya fadi sabanin haka yayi ƙarya bai san gaskiya ba khairul quruni qarni khairun nasi qala qarni thumma litartib zamanina zamanin manzo Allah da wa kenan da sahabbai sai wannan zamanin ya wuce sai ce thumma allazina yalunahu sa'annan bayan haka waɗanda suka zo bayan su suwa kenan tabi'ai thumma allazina yalunahu sa'annan bayan bitartibi wa tarahi la'anna thumma tufidu tartibi wa tarahi sa'annan waɗanda suka zo bayan tabi'ai ma'ana tabi'u tabi'ina kenan to lokacin zamani mai albarka ya tafi kenan duk fitintinun da suka faru da rigingimu da bid'o'i da duk wani abin da ka sani daga inda aka faro ke thumma yaji'u qaumun sa'annan bayan zamanin manzon Allah da sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina manzon Allah ce yaji'u qaumun tabduru shahadatuhu shahadatu adihim yaminahu wa yaminuhu shahadatuhu sai kaga mutum ma'ana sheda yana gaggawa ya rantsuwa ko yana gaggawa ya bada sheda saboda ya karya saboda ya zaku yana son yayi ma'ana manzo Allah yana nuna cewa wannan zamanin zakariya za a samu karya da yawa da rantsuwa akan karya da bada sheda zo to yanzu akan haka wani zamani manzo Allah ya tsabtace ya wanke zamanin sa sa'annan da ya zo baya manzo Allah ce daga nan sai ga shi sa duk waɗansu abubuwa na rigingimu da kaza da kaza da kaza da kaza daga inda aka fara ke amma lokacin farko zamanin manzo Allah komai yana tafiya lafiya lafiya zamanin sahabbai sa zamanin tabi'ai zamanin kowa na tsoron Allah kowa saboda akwai dimin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da su manzo Allah ya ce kaza manzo Allah ya hukunta kaza ba wanda ke so ya saba ba wanda ke so ya bi son zuciya to daga wannan zamanin ya kare aka zo lokacin da mutane duniya shedan ya rinjaye su to shikenan sai ya rantsuwa akan karya ko ya shedan su saboda ya samu abin da zai samu ko ya bi zuciya san zuciya an fahimta amin qala haddathana abdullah ibn al-jarrah qala haddathana jarir عن عبد الملك بن عمير عن جابر بن سمرة قال ختمنا عمر بن الخطاب بالجابية فقال سيدنا عمر بن الخطاب يا من الخطبة جابية سيتي إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام فينا مثل مقامي فيكم منذ الله يا سيا أتكم يندن تاشن سيا أتكم كزيم كخطبة فقال سي منذ الله تي احفظوني في أصحابي ku kiyaye ni fi ashabi a cikin sahabbaina thumma allazina yalunahu sa'annan waɗanda za su zo bayan sahabbaina suwa kenan thumma allazina yalunahu sa'annan wanda za su zo bayan su suwa kenan thumma yafshul kadhib hatta yashhadar rajulu wa ma yustashhad sai ƙarya a samu ƙarya da yawa makaryata da yawa
mutum ba a nemi ibada shaida ba sai yazo yana ibada shaida ta kariya waya halifu wa ma yustahlaf yazo ya rantsuwa ba a neme shi da yin rantsuwa ba saboda zai rantsuwa kariya ya samu abin da yake so to waɗanda suka zo wannan zamanin zamanin manzon Allah da sahabbai da tabi'i da tabi'ina su ne suka fi duk wanda zai zo daga baya haka aka zo zamanin su Malik aka zo zamanin su kaza aka to daga nan al'amurra suka fara suka yi baya wannan yazo ya ce ya kawo nashi wannan yazo ya kafa wannan yazo ya kafa wannan yazo ya kirkiro wannan yazo ya kirkiro to in ana magana sai mutane suna iyaya za a yi mutane da hankalin su su fadi kaza a me yasa ga mutanen India da Pakistan da hankalin su ke bautata masa da hankalin su suke bauta in kai musulmi ka kama sa ka yanka ka ci naman su kashe ka ma'ana sani yanda suke bauta wa din su sun fita iko tunda sa bai iya hana a yanka shi a dafa a ci ba gashi kai ka zo kana hanawa kai da shi wa fi iyawa kenan da hankalin su akwai manyan akwai professorship akwai masu ilimi akwai komai da komai amma aqidar su kenan duk wanda ya je India wajen nahar ganga wani abin nan ne teku ne duk wanda ya je wajen sai ya gama mamakin duniyar nan kowa da abin da yake bautawa za ga wani su kuma an yi drawing farajin mace an kawo zakarin namiji an saka wai asalin haihuwar dan adam kenan shi yasa shi su kuma abin da suke bautawa kenan ya budun al-furuj mutane ne fa da malamai da daktoci da menene professorshi da kowa amma ina kwakwalwar su ta riga ta gurbace saboda me yasa kake bauta masa dan Allah yana bauta masa akwai abin da za zai ce mishi ya haramta duk abin da kake so duk wanda kaga ya kauce yana bin son zuciyarsa ko kai yanzu kake so ka kirkiro bid'a sai ka kirkiro ka halatta wa mutane abin da Allah ya halatta wallahi za a bi ka musallamatul kazzab ya akai da ya bayyana shi sabah ya akai zan dauke muku zakka zan rage muku sallah sai aka bi shi abinda dan adam baya son ka dora masa wahala in ka janye masa wahala shikenan zai bi ka ba ruwan shi to shine daga nan abubuwan su karkice kasan India baka isa ka ce sun yi karatu daktoci da fara da professorshi da kowa amma wannan na bauta ma wannan na bauta wa annan wannan abinda kake bautawa din kai kafi shi iko kafi shi daraja kuma kaje kana bauta masa sa'annan meye bauta abinda kake ce bauta kai abinda wanda kake bautawa yace kai ka guji abinda yace ka guje shi dalili in kai abinda yace kai zai saka maka in ka kakiyin abin in ka saba mishi zai mai azaba to duk abin da ake bautawa rana da wata da saniya da me suka ce ayi me suka ce gashi ku bauta min da kaza waye ke da iko in baka bauta mishi ba zai kama ka kai kafi shi iko ma saniya da za kama a yanka aje a dafa a ci kai ka zo kana kuka kana fada an yanka ubangijinka dan Allah ka wannan kuma ba yayi karatu ba ko da su kai an ji cikin radio ba a ji labarai ne an ji yau ma ko musulmai duk inda musulmi yanka sa ya ci shikenan masu bautan sa ba naka bane nashi ne yaje sau da kudin shi ya yanka ya dafa ya ci to ya yanka ubangijin ka kuma yana hannun shi yaje ya saya da kudin shi sai a tashi ai tashi hankali har ai kashe fa kuma ana nan zaune ana rayuwa haka shi yasa babu wani abin da zai fito ya bamu ko ya yi ban mamaki ko ya ban tsoro ko menene da menene kuma babu wanda aka tsana ko wanda aka ki a'a ana bayyana wa mutane yadda matsalar gaskiya take ne haka manzo Allah ya faɗa a sayyidina Aliyu muna kiran ku ne mu yi jihadi mu yake ku don mu shiga aljanna tare haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam shi yasa duk wanda ake faɗa mu gaskiya ba wai an tsane shi bane ana son shi ne ana kaunar shi kuma an sani 100% randa shi ma fahimtarsa ta kai inda aka kai zai tsani wannan abin fiye da kai yadda kai ba amma ya za a yi an yaudare shi an ci amanan shi an shira masa gadar zare an shirya masa kaza da kaza yana ganin kaman gaskiya
باب الرجل عنده شهادة لا يعلم لا يعلم بها صاحبها باب ان يزو متينا دا wani abin da za mu sheda amma shi bai san wannan da ya san zai zo bai san wanda zai zo ya mu sheda ba ma'ana mas'ala ce ta faru ga mutum kai ka san gaskiyar magana shi bai san ka ba bai san ka san wannan kabiyar ba bai san zaka iya zuwa ka kafa sheda ko kai menene ba sai ka boye ya cutu ko sai ka fito da gaskiya gaskiya dole a fade ta kada ka ji tsoron komai kada ka ci mutuncin kowa amma wai mutun ya baka tsoro annabi Musa da Fir'auna da akai duk abinda akai la uqatti anna aydikum wala kaza wala usalliban kaza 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 annabi Musa me yace isbiru wastainu billah istainu billahi wasbiru istainu billahi wasbiru manzon Allah kenan annabi Musa ulul azmi minar rusul ace ya ku jama'a fadar gaskiya dai ba za mu daina ba ce sai mu nemi taimakon Allah istainu billah ku nemi taimakon Allah wasbiru ku yi hakuri me zai faru innal arda lillahi tabbas kasa ta Allah ce kasar Kano ta Allah ce kasar Najeriya ta Allah ce kasar Makka ta Allah ce kasar Masar ta Allah ce yurisuha may yasha'u min ibadihi wal 'aqibatu lil muttaqin kai da kake son ka rusa abu ina kake lokacin da abin ya fito tun yana danka gani har ya girma ya karfi ina kake baka iya hana abu ya haifi abu bai girma ba shine kace zaka iya rusawa zaka iya hanawa kana alfahari da abinda kake alfahari da shi kana ganin kana daidai sannan kana son ka hana wanda ke rike da gaskiya istainu billah wasbiru innal arda bitawkid tabbas dahir babu ko shakka kasa ta Allah ce ko ta kace ko ta sace ko ta wace ta wace ce yurisuha man yasha'u wai me kenan zai bai wa wanda ya ga dama min ibadihi a cikin bayansa wal 'aqibatu lil muttaqina kyakkyawan karko na ga masu tsoron Allah abinda zaka yi shine ka zube ka gani abinda kake kai din nan gaskiya kake ko kai ba ko ba gaskiya bace in ba gaskiya bace ka rabu da kar ka bata lokaci wallahi ba zaka ci nasara ba wallahi ba zaka ci nasara don innal 'aqibata lil muttaqina kyakkyawan karshe na ga masu tsoron Allah kar ka kalli abinda yake fada ya bata ma yayi ma abinda baka ji dadi ba to shikenan zaka yi ma abinda baka ji dadi ba kuma wajen Allah shine daidai she me abin maka abinda kake so ko abinda Allah yake so abinda Allah yake so ba abinda zaka iya yi ba abinda zaka iya hanawa da kana iya hanawa da abin bai taso ba ba haka bane ba ba kana zaune kai idonka abubuwan suka taso ba kuma ana kallo ba yadda za a yi kuma gaskiya ta zo tana tabbata yanzu ne kai zaka dauki hannu ka rufe gaskiya ba zai taba yi ba hankali ma ba zai dauka ba shi yasa kai ma ka biyo gaskiyar shine zaka ci nasara shine zaka ci riba amma dan abin maka abin da ranka ke so ka bata lokacinka ba zaka taba cin nasara ba an fahimta قال حدثنا علي بن محمد ومحمد بن عبد الرحمن الجعفي قال حدثنا زيد بن حبابي العقلي قال أخبرني أبي بن عباس ابن سهل بن سعد الساعدي قال حدثني أبو بكر بن عمرو بن حزم قال حدثني محمد بن عبد الله بن عمرو بن عثمان ابن عفان قال حدثني خارجة ابن زيد بن ثابت قال أخبرني عبد الرحمن بن أبي عمرو الأنصاري أنه سمع زيد بن خالد الجهني يقول إنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يا جماعة الله صلى الله عليه وسلم خير الشهود من أدى شهادته قبل أن يسألها في شهادة شيني وان يجي بأسان دشيبا ياسان غسكير مغانا وان زي چوتو بكسان ياسان غسكير با ياغن زاكا چوتو يزو يبادة شهيدا تو الله زي ساكا مسدا الخير زي اوكا درجة سكو
lokaci ya tafi اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.